so da yawa jini na karewa, wannan maganin jini ne wallahi yana yi. So da haka aje a jaraba. Yau mun kawo muku magani da ke ƙara jini. Ina wai da jini yake ƙarewa jikinsu duk sati, ko wai da suke yawan rama, ko kuma wadda duk wata sai an ƙara mata jini ko sai an ƙara mishi jini. Wani duk bayan kwana 1-2 za a ƙara jini, an yi test, an yi gwaji, abin ya gagara. ‘Yan uwana mata da maza, ku zo in ba ku wannan taimakon dan Annabi. A wannan magani wanda jini yake ƙara, ko kaga mutum na yawan rama, kaga mutum ba dalilin komai gashi lafiya amma ramewa yake, jini na ƙarewa, to shine kowa ku tambaya cewa ya san madubiya. Madubiya wato wani itace ne da Allah ya mishi baiwa. Zan zo in yi bayani, amma yau zan ɗauko bayanin shi akan jini ne. Za a je a sassake shi kowane rana, ba ce ranar Monday, ranar kaza, kowane rana za ka ɗiba. Idan ka ɗiba shi sai a zo a dafa shi, a tace ruwan, za ka riƙa sha, yana ƙara maka jini. Za ga ruwan shi jajir, za ga kaman jini. To wannan kana sha yana ƙara jini sosai. Jinin ba in ka na sha ka sha na yawa ma, to ka daina shan shi, in ba haka ba zai yawa. Dan aka je aka gwada, za a ce jinin ma ya yi yawa. Sai ana sha ana gwadawa. Na biyu kuma shine wannan itacen shine itacen jogale. Za ka ɗibo jogale ko za ki ɗibo jogale, za ki dafa shi. Idan kika dafa, kar ya nuna luɓu-luɓun nan, a'a, ya ɗan nuna sama-sama. Sai a samu ƙulƙuli, a sa magi, a sa komai, duk abin da zai miki daɗi za ki riƙa cin shi. Wannan in dai aka haɗa guda biyu, wadda jini ke ƙarewa, ko ‘ya'yanmu da za a ga ba jini, a duba idonka ba jini, a ɗiba hannu haka ce an matse ba jini, so da yawa jini na ƙarewa, wannan maganin jini ne wallahi yana yi. So da haka aje a jaraba, a mana like, a mana share dan al'umman Annabi su gani, su amfana. Da wannan muke ƙara gaida masoya, da wanda muka san ku, da wanda ma bamu san ku ba, har ila yau sakonku ya biyo ta kan ku masu matsala na jini. Shi yasa nace dan in baku, saboda maganganun da ake cewa sarki baka bamu ba, sarki baka, yau gashi na bayar. Allah ya taimake mu, kuma ya sa a jaraba, a dace. Allah ya datar da mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.